lokacin hajiya an yi maka an gano gaskiya an dawo kaga gidanku masu kashin dala ku taka arziki kuma arziki a inda yake mu kuma dambara arziki mu ba arziki a inda yake a wurin can yake sakare da ana ina duk cewa daji aikatawa ta wani daji fadarki aikatawa ta wani Allah na salamu alaikum hajjari focus ka kana malam kai ka ji wani a idan ka gaba da sakan a wuya ko ni baka gane da zakata ba to muke arowa kai ka kallace ka gagga tsaf ka kallace mu kar mu da kai ma babu haƙi kwata ka daina haɗa jinsin mu da naka ka kira mu a halin da wallahi ka wani ne bas menene wannan mutum ne katar wallahi ko ne zuciya ta kamar ta ko ai da man da ganin wannan kafin gumin shedanin an san cewa wannan babu abin da ba zai aikata ba ko an tare da kai kamar magwarin mara gurbi kake yi warin kashi kawai hajiya ya zaki ki rinka ajiye irin wa'annan tabbatattun a gurin sana'arki idan ko koran miki kwastomomi mu da muka tawo tun daga waje domin mu zo nan mu ci abinci mun saki ne yake ki best da best amma maganar da zan yi kenan an menene ne kun zo akan gaba an zo akan gaba sakare dama maganar zan maka kenan Allah ya kawo shi kaga wannan zaman da kake a nan da zaka tana koran mu kwastoma wakawa wakawa ke kafa mutaka kan takka tsayewa tsami kake gana amami ko kwastoma sun zo sai da suna tafiya suna kafa da su ko ni yanzu dauriya ne nake magana saboda na saba ya kuma ne mun a cikin wannan kayan da aka yana bashi wallahi ko so ma na suna daga yau kar ka ƙara zuwa nan wajen da rana da kuma za ka yi min wannan ko za ka min aikace sai bayan na tashi bayan sha sai ka zo haka ka kwana ka sai ka wanke idan ma kasuwa ta yi nauyi mutum karfe 9 kai dai sai na sayar babu kowa a nan ka zo ka yi wannan kanka kama hanya ta tafiya dan Allah to a jajin na da magana gaskiya kayan na abin da ya sake kaga ina sa su ko a ingila yayin sa ake shi kansa bai kuma ingila ai idan ya gani sarawin yake yana how are you how market how business ce yes my friend ya kake ko amma ba na wakewa amma ai da ba mi ni kai na wallahi abubuwan sa nake yi kai kan dan ko ai ma ki ba wani shirya kan da kamar ungo da kare kan gasa wani hanci da kamar ana kare dauke uban ba za ka yi waskanci a nan Allah ya kiyaye ya kike tattalin kini ai dan wayan daji ne